nake masauki nake ta nema na da sabar gurin kwana wa za yi tai maka ya bani masauki ina tafiya ne gajiya kan hanya wa za ya gwan masauki duk inda za na tsaya kowa sai tafiya ba mai jin tausayina zuciya za ta tsaya har ma na ta ka kaya kowa yana tsanana wa za ya tallafa min ko ya agaza min ya bani gurin da zan kwana shiga kunci na rayuwa hakan ma zai sa in cire tsammani ba na baro cikin garinmu don wahalar da ke garinmu ta biyar ban daina ba ji nake kamar na mutu kamar na gudu don tsananin wuya hawa ya ido na zuwa yake gane dan hijira ina yi mara allazi wahidi gurin kwana nake bi dana samu masauki assalamu alaikum sannan kuwa boganaina ina ta sallama kunyi shiru kamar bakwajina kauce ka ba mu guri shin kai dan wane ne ko gudun ba musulmai ba ne kuke ba mun hanta rana to mu ina ruwanmu da kai ko kana bukatar duka ne ba faɗa na zo nema ba taimako na zo nema banza gabara ba mu guri mu ba za mu taimaka ma ba bari in zagaya ta gurin can na ga waɗansu zaune ruwa na ke ta nema zan so ku ba ni don sha ne ba za mu baka ba kai kama da mara gaskiya ne ni ba ma haukaci ba ba mara gaskiya ba sai ku gane kai ƙarya kake mana da gani kai ɓarawan akuya ne wallahi ni ban taɓa sata ba maganar ku zato ne kaji munafiki dan banza yau za